Hankula sun tashi yayin da ɗaya daga cikin shahararrun jaruman TikTok na kudancin Najeriya mai suna Disturbing ya mutu yana tsaka da wallafa bidiyon kai tsaye a manhajar TikTok. Ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf mai suna Tamnulo Sabulla ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya wallafa bidiyon yadda jarumi Disturbing ya mutu yana tsaka da wallafa bidiyon kai tsaye a manhajar TikTok. Jaridar Leadership ta tabbatar da cewa Disturbing yana ɗaya daga cikin mutanen nan masu da'awar neman adalci ga mawaƙi Mohbad, wato mawaƙin da ya mutu a shekarun baya. Bidiyon Disturbing yana ɗaya daga cikin bidiyon da suka karaɗe shafukan yaɗa zumunta a wannan makon, wanda ya tayar da hankulan mutane, wanda ba a cika ganin kalan shi ba a kafafen yaɗa labarai.